Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da mun ɗaura sabon shirin. Mun gode. Assalamu alaikum mabuta kallon wannan sauta mai albarka. Har ila yau dai sai ni ne ke akan layi. Kani Allah na ji daɗi sosai. Ƙungiyar Kano ba ta ɓoye ni ba sai wannan ka. Da suka na gaske da nasarar ga bai kamata a cikin kowa wannan hanyar ba. Abun ya mun daɗi sosai wallahi. Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara taimakawa, kuma Allah ya ƙara kiyaye wasu jaruman daga irin wannan abun. Don kun mu celebrities yawan kiyayewa akan mutanen da muke mu'amala da su. In ba haka ba wallahi sun dinga mun alamar kyamara kenan, amma na ji daɗi sosai wannan hukuncin da Kano ta yanke na ba za ta tsayar da Maryam Bot a kan daina yin fina-finai ba. Ita kuma Allah ya ƙara mata ƙwarin gwiwar cinye wannan jarabawa da Allah ya mata. Tunda wannan gaskiya jarabawa ce, ba ta iko. Sai anjima, kada ku manta Sele ne ke akan layi. Ko ban biya kai ya naga ana zo mun kyamara, ba hawa tulun nake ba. Kai ba a tulun nake ba. Sai anjima. Ku danna subscribe a 24 Block TV domin samun labaran Kano da zafinsu.